Assalamu alaikum warahmatullah. Wannan bidiyon namu shine bidiyon da zai magana akan Google Translator. Yadda za ka yi magana da kowane yare da kake ganin shi a duniyan nan, ka iya ko baka iya ba. Shi wannan application din Google Translate zai fassara maka kowane irin yare da ya zo maka a bikiranka, kuma idan ka rubuta masa kalma ta kowane yare ce za ka juya ka zaɓi yaren ya kuma fassara maka ita. Mun gode. Gama a cikin Play Store za mu yi searching application din shine Google Translator. Google kuma gashi na ma wannan Google Translate, ko ka sa Google Translator, Google Translate duk zai maka aiki ɗaya. Sai mu installing ɗinsa. Kamar da kuke gani gashi mun gama installing ɗin application ɗin. Shi wannan application ɗin yana da matuƙar muhimmanci. Mutum miliyan 8 ne suka yi masa review. Mutum yana nauyinsa 25 MB ne, MB 25 zai cika yi downloading ɗinsa. An yi rating ɗinsa dan daga yara 'yan shekara 3 zuwa abin da ya sama. Rated for 3 years plus. Download by 1 billion people plus. Wato ko mutum sama da biliyan 1 ne suka yi downloading ɗin shi. Gashi nan ga ɗan samfur ɗin hotunan cikinsa. Gashi nan tap to translate in any language. In any app, I'm sorry. Tap to translate in any app. Ko a cikin wani application kake, kana taɓawa zai maka translation ɗin abin da kake kansa, zai fassara maka shi da yaren da kake so. Already dama za ka yi selecting ɗin yaren da kake so. Use your camera for instant text translation. Za ka yi amfani da kyamararka wajen fassara wani abu da ka gani. Kawai da ka haska shi da kyamara, yanzu wancan rubutun na nan baya shi aka haska da kyamarar wayan nan, shi ne ya fassara shi cewar gashi nan exit ake nufi. Exit kuma yana nufin fita daga wuri. Gashi nan an nuna arrow anan ma an nuna arrow, tabbarin hanya ake nunawa. Aka ce get text translations without a data connection. Ka samu fassara ba tare da ka sa data ma a wayarka ba. Converse hand free. Translate auto detect language. Zaka sa idan ka zaɓi yare na farko da na biyu, da ka taɓa zai maka speech a kansa. Zai ba bayani da gashi na ce ma listing for both languages. Dukkan yaren ba wanda ba za ka iya saurara ba. Kace draw characters or letters with your finger. Idan ka karta character ma zai nemo shi a wani yare yake da kansa. Gashi nan yaren Chinese ne, sama water, ruwa kenan, wannan gwalagwajen da aka yi daga nan a ƙasa shine. To mu je cikin application ɗin in nuna yadda za a yi amfani da shi. Application ɗin mu tafi cikin shi direct. Ga application ya buɗe. A nan ya sa mana English ko nan kuma ya sa mana Spanish. To ba wannan language ɗin bane ba nake bukata mu dinga yin fassarar mu a cikin shi ba. Yanzu wajen da ya sa Spanish ɗin nan sai mu taɓa shi. Mu dawo da shi kamar Hausa. Where is Hausa? H for Hausa. MNOPQRS. H. To in search mana, ga search Hausa. Ga Hausa ta zo mun, sai na taɓa shi. Ko? Gashi nan wajen ya dawo Hausa. Ya dawo mun Bible ko. Shi nan ya zama Hausa. To yanzu English ne problem ɗina.
ina so idan na rubuta abin da na gani na Turanci wanda yake bani matsala, ya fassara min shi da yaren nan na Hausa. Misali, English nake buƙata. Zan rubuta misali kalmar boy, kawai sai na tura shi. Menene boy? Gashi ya kawo min translation. Boy da Hausa shine yaro. Ga sauran ƙarin bayani, other translation of boy. Gashi nan, idan ka ce yaro da Hausa, ba iya yaro ba. Da Turanci an ce boy, ba iya boy ba, akwai child, za a iya ce mai child, yaro shi ma. Ga wani boy ɗin da aka rubuta, ana nufin yadda ake faɗarsa a Turanci shine boy. Aka ce steward, boy. Duk kalmomi ne da suke standing for boy. Ga definition, ma'ana. Aka ce a male child or young man. Yaro ƙarami ko ɗan matashi, duk za a kira shi da boy. A 4-year-old boy, yaro ɗan shekara 4. Haka abin yake tafiya nan, duk kalmomi ne wanda za ka iya amfani da su wajen kiran yaro. Duk ga su nan ma wata ma'ana ce daban. Wannan ma wata ma'ana ce daban, nan ma kuma haka. Amma me target ɗinmu mu? Kawai fassara. Idan ka rubuta abu da Turanci, kamar a channel ɗin nan akwai inda muka rubuta wata kalma ta Turanci wadda take a yayin da muke koyar da harfa na X da W. Recent lesson ɗinmu akwai kalmar da muka rubuta haka, X HOSA, wato ko kosa ake furta ta. Sai in tura sacin me ma'anar kosa. Gashi, bara ku ji. Okay, speech output isn't available. Shi ma za mu kunna shi. Gashi nan ma'ana da Turanci, a member of a South African, sorry na yi ba. Actually, a member of South African people traditionally living in the Eastern Cape province. They from the second largest ethnic group in South Africa after the Zulus. Bayan Zulu su ne second largest, su ne masu yawa. Amma ban ga sun bani shi da Hausa ba, da ke kalmar Turanci ta yawan nan. Bara mu nemo kuma yadda za mu saka sound idan an faɗa rubuta abu da Hausa ya furta shi da Turanci. Da Turancin amma na sai faɗa ai. Kosa. Haji ko? Ya ce kosa. Kosa. Yawwa, in ji wannan kosa. To, yanzu zan shiga in nemo yadda zai ke min da speech. Gashi nan, allow translate to record audio. Gashi nan boy, yaro. Boy. Speech output isn't available for Hausa. Babu na Hausa. To mu zaɓi wani yaren kuma. Bara mu ɗauki ya fassara mana zuwa yaren Arabic. Ga download zan ɗauko yaren Arabic ɗin shi ma. Saboda kowane yare za ka iya ɗauko shi a nan. Ko a kuɗi ba yaren da babu, duk wani yare da ake yi a duniyan nan. Kowane yare akwai shi. Akwai yaren Indonesia, ga wanda ma a jere Emirati, Metelon, Mizo, Mongolia, Myanmar ne yake kowa ne? Na zaɓi Mongolia. Ba shi bane target ɗina. Arabic nake so. Arabic gashi ya fara downloading. Amma ina so in rubuta, in faɗi kalma da Hausa, ya kawo min ita da Larabci. Sai in sacin Hausa a nan. Ga Hausa ta zo. To, kamar yadda aka ce min yaro a can bai, nan kuma sai in sa yaro da Hausa zan rubuta shi. Sai na yi sacin. Zai nemo min shi da Larabci, ya rubuta min shi,
kuma gaya min ma yadda ake faɗar shi yaro ɗin. Arabic language ɗin ne nake downloading nan. Bari ya gama zai zo. Yawwa to gashi nan ya kawo min. Gashi nan na rubuta yaro. Ya kawo min ma'anarsa da Larabci gashi nan tiflin. Amma yadda suka faɗi za a faɗi shi ne tiflin shi ne yaro. Bari ka ji da Hausa. Wadda ke sun ce babu yaren Hausa. To amma mu ji da Larabcin. Zai faɗa nan san kawai yana sacin ne. To duk da ma dai bai faɗa ba, kowane yare dai idan ka yi sacin ɗin shi zai baka yadda ake faɗa, kuma zai baka yadda za ka furta da kuma yadda yake a rubuce. Gashi nan tiflin yaro. Na rasa ma me yasa bai faɗa ba, amma zai faɗa na san. To wannan kenan. Sannan kowane yare za ka iya masa haka. A gane yaren farko da yaren farko za ka yi amfani ka yi rubutu a nan ɗan filin nan da aka bayar. An ce enter text, ko nan ka taɓa duka duk ɗaya ne, zai baka damar ka rubuta. Sannan kuma yare na biyu shine language da za a baka abin da ka zo nema. Sannan ga kyamara, za ka iya amfani da ita wajen sacin ɗin me kake so taimaka ta fassara maka. Misali yanzu bari in ɗauki kamar wani abu wanda aka yi rubutu a jikinsa. Wannan ga wata emptin jarkar ruwa. Bari ne amfani da ita a in ɗauki hotonta ta min sacin me na rubuta mata, me na shigar mata ta min sacin. Mu gwada Hausa to Chinese language. Bari in nemo Chinese language. Kai sacin ɗin language ɗin da ka zo nema. Chinese, she, we, Chinese simplified, Chinese transitional. Na ɗauko Chinese a nan wurin. To idan na sa misali in ƙara amfani da kalmar, ko kuma ba sai na amfani da kalmar boy ba tunda na amfani da ita, bari amfani da book tunda English ne a farko gashi. Nan kuma Chinese. Gashi nan da na rubuta book me ya bayar. Book shine me suka ce ko sha ko shu. Shu. Kaji sunan shi. Shu shine book. Book, letter, script, style of calligraphy. Haka da masu suke ba da translation. Haka da ana amfani da tsofaffin kalmomi. Book. Nan kuma a ce shu. To wannan application ɗin haka yake, kuma ina fatan kun ji daɗin samun sa kuma za ku yi amfani da shi a inda ya dace. Na gode. Wannan program ɗin da na yi shi ne don in uwa su samu wayewa akan yadda za su yi magana da kowane yare. Yaren da muke da shi a duniyan nan wanda yake a cikin online da kuma wanda mutane suke furta a bakinsu. Ina mana fatan alheri, ina mana fatan Allah ya ba mu dacewa. Mun gode.